Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu magana kan ce duk mai rai mamaci ne. Jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood wato Ali Jita, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. A yau aka tashi da wannan labari wanda ake ta yaɗa shi a kafafen yaɗa zumunta na intanet kamar Facebook, musamman YouTube, WhatsApp, Instagram da sauransu. Shi mawaƙin Ali Jita shi ne wanda ya fara wallafa hoton mahaifin nasa, ya rubuta RIP Baba. Bayan wallafa wannan hoto da 'yan lokuta, an samu da yawa daga cikin jarumai na masana'antar Kannywood, mazansu da matansu sun taya shi alhini bisa rashin mahaifinsa da ya, kuma sun yi masa gaisuwa, sun yi wa mahaifin nasa fatan samun rahamar Ubangiji. Mu ma ba abin da za mu ci sai dai Allah ya ji kansa, su kuma iyalansa Allah ya ba su haƙurin jure rashin. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.